أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da zuwa ko da samun ganin wannan azumin wannan shekara ta 1446. Na'am. Kuma a wannan daura na wannan makaranta mai suna Madarasatul Wadal Islamiyya Basu. To a wannan daura insha Allah za mu yi karatu a cikin littafin Tafsiratu fi Ulumul Qur'an, wanda littafi ne wanda aka dan yi shi Malam ya gabatar da shi ne domin ɗalibai masu karatun ilimin Qur'ani, amma daga yadda za ka karanta shi, yadda za ka san shi, yadda za ka yi tafsiri, yadda za ka yi hadda, duka. So malam sai dan tattaro maka abubuwa masu amfani, maimakon ka je ka yi ta neman manya-manyan littattafai da ba za ka samu ba, ko wanda za ka wahala, sai malam ya kawo ma shi cikin ɗan ƙaramin littafi wanda bai wuce shafi ko 100 bai kai ba. An gane? So wannan littafin ana son shi ne ka haddace shi. Ana son ka yi me? Haddace duk ka'idodin da ka gani malam zai baka, ana son ka bi shi a hankali, ka iya shi kuma ka haddace shi. So yau shine darasinmu na farko a wannan littafi, wanda yau kuma shine 8 ko a watan Ramadan. Da wasu uzurrurruka sun sa ba mu fara a farko ba, amma za mu fara mu gani ko za mu iya gama littafin kafin daura ya kare, ko ba za mu iya gama shi ba, wallahu a'lam. So duk wanda ya ji gyara ko kuskure yana da damar ya yi mana gyara. An gane? Saboda mu ɗaliban ilimi ne, ɗaliban karatu ba malamai ba ne. So za mu fara da muƙaddima. Malam ya ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Al-muqaddima, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu gaba ɗaya. Aka ce al'alamin ya shafi duk abin da aka halitta, da mutum da aljanni da waye da dabba da duwatsu da itace. An gane? So godiya ta tabbata ga ubangijin da ya wannan halittar. Allama al-Qur'ana khalaqal insan. Bayan wannan halittar kuma sai ya sanar da ilimin Qur'ani. Wa ya sanar da Qur'ani kenan? Allah madaukakin sarki. Sannan kuma khalaqal insana, kuma shi ya halicci dan adam, shi ya halicci mutum. Kamar yadda Allah yake cewa ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqal insana. Sai ya kara cewa allamahul bayan, kuma ya sanar da shi ilimin bayanin al-Qur'ani, ko ka ce ya sanar da shi musulunci. An gane? Wa qama alaihi al-hujjat wal burhan, kuma ya tsayar da hujjoji da dalilai akan wannan halitta da yayi da kuma wannan Qur'ani da ya saukar. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala, ina godiya ga Allah madaukakin sarki, hamdan irin godiyan da yaliqu bi jalalihi, wanda ya dace da girmansa, wa azim sultanihi, da kuma girman mulkinsa. Wa usalli wa usallim ala
man ba'athahu Allahu rahmatan lil alamin, kuma ina tsira ina salati ga wanda Allah ya aiko shi domin ya zama rahama ga halittu gaba daya. Waye wannan? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan baka san shi ba sai malam ya ce sayyidina Muhammadu, shugabanmu Annabi Muhammadu, sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi da iyalansa wa sahbihi da sahabbansa wa man sara ala nahjihi da wanda ya bi tafarkin annabi wastanna bi sunnatihi kuma ya sunnantu da irin sunnan da annabi ya yi mai ya karanta ila yaumiddin har zuwa ranar alkiyama. saboda haka idan ka rayu akan wani sunna wanda ba annabi ya baka wannan sunnan, kana bin tafarkin annabi kenan? saboda haka aka tashi ranar alkiyama aka kira ka a tafarkin wani, kai ka ja ma kanka. domin akwai tafarkin annabi, akwai tafarkin wa shehu, akwai tafarkin shehu, akwai tafarkin wali, an gane? so amma tafarkin wa ake so ka bi? tafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam. bayan wannan muqaddima malam ya ce wa ba'd, bayan wannan gaisuwa da salati malam ya ce fa hazihi mawdu'atun, wannan wasu irin ɗan ƙananan darasi ne, ɗan ƙananan abin lura ne malam ya tattauro. Maktaratin min ulumul Qur'anil Karim, wanda malam ya zaɓo su daga cikin ilimin mai alƙur'ani mai girma, an gane? Jama'atuha wa ratabtuha, na tattaro su kuma na jero su liyastafida minha tullabud dawrat, saboda ɗaliban da suke yin daurori, an gane? saboda ɗaliban da suke yin daurorin karatu su amfana da shi, kamar yadda kuke yi a yanzu. kuna dauran mai karatun Qur'ani ko? cikin watan Ramadan. to akwai daurorin da ake yi ba ma na Ramadana ba ne kawai, ba cikin Ramadana ake yi ba. za a iya samun kwana biyu a ce za a yi daura ba dare ba rana, za a iya samun sati ɗaya, za a iya samun sati biyu, za a iya samun wata ɗaya, an gane? samu a zauna a karanta littattafai, ba irin karatun islamiyya ba, za a yi karatu ne irin na daura, karatu da hadda, an gane? to wannan malam ya yi wannan littafin ne don irin waɗannan ɗaliban, sau da haka a zauna a karance shi sa'a ɗaya domin ka fahimci saƙon da malam yake so ya aiko a ciki. allati tuqimu hal jami'atul islamiyya, wanda daurorin da jami'atul islamiyya suke gabatarwa, ma'ana manyan makarantun musulunci, daurorin da suke karantarwa suke sawa, kamar yadda kaga nan makaranta ne ko yanzu da kuka sa dauran nan, sai malam ya yi wannan littafi ne domin irin wannan dauran a zuwa karanta shi sab a gama, gane? allazina la yasahumul waqtu, wanda ba sa da lokacin litalqa kullu mubahisul ulumul qur'ani min al-kutubul mutawwilat, wanda ba sa da lokacin da za su je su dinga binciko ilimin Qur'ani cikin manya-manyan littattafai, an gane? manya-manyan littattafai na ulumul Qur'an. kai a matsayinka na ɗalibin da ke islamiyya ko yake jami'a, wasu darasi suna da yawa, baka da lokacin da aka je ka buɗe littafin mai mujalladi 20, mujalladi 10, mujalladi 40, ce kana neman hukunci guda ɗaya. to malam sai wannan littafin domin me dan ya hutar da kai wancan abin da kake so ka je ka nema a wayancan littattafan, in ka roki wannan littafin za ka samu, an gane? sai sa malam ya kama wannan littafin. wa qad ra'aytu fi zalika al-aham fal-aham, kuma ya bibiyi abin da yafi muhimmanci sannan mai muhimmanci, an gane? an samu abin da yake da daraja sannan aka kawo abin da ya fi shi daraja. sai ka fara da karami sai ka je babba ko? dama ilimi haka yake, sai ka fara da mai sauki sai ka samu wanda ya dan fi shi wahala kaɗan
sai ka samu wanda ya dan fishi kuma ya fishi wahala kaɗan har ka zo ka cimma manya-manyan ilimi. An gane? Kamar kai yanzu da aka haife ki, ran da aka haife ki ranar kika fara tafiya? Ko ran da aka haife ka ranar ka fara shan fara da nono? Sai da kai me? Sai da kai girma. Sannan ran da aka haife ka ranar ka fara zage-zage? Ran da aka haife ka ranar ka fara dambe? Ko ranar ka fara magana? So sai da ka fara daga rarrafe ka fara koyon zama, ko ana sa ka a baho kamar da aka sa wancan yaron baho da tsimma aka rike ki, aka sa ki a baho ma goshin ki zai zo ya kim haka ki tashi, sannan ka iya zauna. To yadda aka yi wa'annan a hankali yanzu har ka zo ka fara rarrafe, har ka fara koyon tafiya, har ka fara tafiya, har ka zo ka girma yanzu. To haka shi ma ilimin malam ya ce ya fara jero shi daga ƙanana har zuwa ne manya-manya. Wa in kana kulluhu muhimmin, ko da yake kowane ilimi a cikin nan yana da girma, yana da muhimmanci, amma an fara da wanda yake da muhimmanci, sannan wanda ya fi shi, sannan wanda ya fi shi. Wa ma yaqsuru tasa'ul at-tullab anhu min khalalat ad-darasiyya, da kuma abin da yake muhala ga ɗaliban ilimi wurin yadda za su gane shi. Da hazi ilmada a wannan malam fi ba da tilkar daurat a cikin wasu daga cikin ire-iren wa'annan daurorin. Wa sammaituhu bi tafsirati fi ulumil qur'an, kuma mun samu wannan littafin suna tafsirati fi ulumil qur'an, ma'ana abun lura yayin da ka zo neman ilimin Qur'ani. Fa as'alullahu subhanahu wa ta'ala, mana yace muna roƙon Allah madaukakin sarki an yanfa bihi, ya amfana da duk wanda ya karanta wannan littafin. Innahu sami'un mujib, domin lalle Allah sami'un ne, mai ji ne, mujibun ne kuma mai ansa addu'a ne. Katabahu raji sawabu rabbahu, wanda ya rubuta littafin shine mai kwaɗayin ladan ubangijinsa, Abul Hasan. Alkunyan shi kenan shine Abul Hasan, asalin sunan shi Muhammad Sayyidi Muhammad al-Amin. Sunan shi ba Muhammad Sayyidi Muhammad al-Amin. An gane? An kamanta sunan shi za ka zo ka wahala muka zo jarabawa. So al-mabahas al-awwal, bincike na farko a cikin ulumul Qur'an shine mala ya masa take da al-Qur'anul Karim. Shi Qur'ani mai girma. Menene shi? Al-Qur'ani fil lugha, idan aka ce Qur'ani a yaren Larabci, masdar wani ginshiki ne, wani asali ne. Masdar qara'a, asalin ginshikin shi shine qara'a, ya karanta. An gane? A dan hawa ana cewa qara'a ya qara'u qira'atan. An gane? Wannan dai karatun nahu ne. Wa qur'anan ala zanatil ghufran, shi Qur'ani an same shi ne a wazanin al-ghufran wa rujhan, fa huwa bi ma'na al-qira'ati wa hamzatuhu asaliya, hamzan sa na asali ne, wa nunuhu za'ida, amma nunin sa qarariya ne. Qur'a haka yake, da aka kara masa nunin sai ya zama mai Qur'ana. An gane? wa qad tanqala harakatul hamzati ila ar-ra'i, an cire wasalan hamza aka ba mara'u, summa tahzif al-hamza, sannan aka hazafin hamza, aka cire hamza. An gane? Takfifa, a sauwaƙe a hankali ɗan kaɗan. Wa hiya qira'atu sab'iyyatin li ibn kathir, wannan kuma qira'a ne sab'iyya na ibn kathir, wanda yake karanta Qur'ani da cewa Qur'an. An gane? Qur'an, innahu la Qur'anun karim. Akwai karatu ruwayan ibn kathir, shi a wurin shi an ce bal huwa Qur'anun majid ba, shi a ruwayan ibn kathir yana karantawa bal huwa Qur'anun majid. An gane?
so ya cire wasalin hamza na qur'a, wasalin nan sai ya ba ra'un da yake da sukun qur, sai ya bashi fata sai zama qura. an gane bal huwa qur'anun mubin fi lawhin mahfuz. a riwayan waye kenan? a riwayan ibn kasir. riwayan wa? ibn kasir. riwayan waye? al-makki. ثم نقل في عرف الشارع من هذا المعنى وهو المصدر وجعل علما على مقروء معين وهو الكتاب الكريم من إطلاق المصدر وإرادة الاسم المفعول. وأنا دل كراتوني نحو ما لا يتي. ثم نقل صنعك تشرو في عرف الشارع يندم mai shar'anta annabi ke na bayanin Qur'ani min hazal ma'ana, wannan ma'ana wa huwa al-masdar shine tushe, wa ja'ala ilman ala maqru'i muayyanan, shi aka sa shi ilimi ne ga mai karatu ayyananne, wa huwa al-kitabul karim shine littafi mai girma min itlaq al-masdar, in aka yi sake shi aka yi itlaqin masdar din. wa iradat al-ism al-maf'ul, kuma ana iya nufi da shi kamar sunan mai aiki. an gane? ya shahadu li kaunuhu fi lughati al-masdar bi ma'na al-qira'ati wa rawdahu bi hadha al-ma'na fi qawlihi ta'ala la tu'arrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alayna bayan. yace yashhad li kaunihi fi lughati al-masdar, zai shaida mana wannan cewa a yaren larabci masdari ne bi ma'ana al-qira'a, ana nufin kai karatu. wa rawdahu bi hadha al-ma'na, zai kuma iya bamu wannan ma'anar fi qawlihi ta'ala, a inda Allah madaukakin sarki yake cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, kada ka dinga motsa harshenka da sauri yayin karatun shi dan kai sauri ka iya. a'a, inna alaina jama'ahu wa qur'ana, lalle mu yana akan mu tara maka wannan qur'anin ko mu karantar da kai. fa idza qara'na mu aka karanta maka fattabi qur'ana, an gane, sai ka bibiya abin da aka karanta maka amma ka daina gaggawa. wa qala hassan bin sabit yarthi dhan-nurayn uthman bin affan radiyallahu anhu دقوا بأشمة عنوان السجود به يقطع الليل تسبيحا وقرآنا. an ruwaito daga Thabit ya rufe yana ba da labarin Zunnurain, ma abuci Zunnurain. wane ne Zunnurain? shine sayyidina Usman bin Affan. waye? Usman bin Affan shine waye? Zunnurain. sanda yazo yana yabansa yana cewa dahu bi ashmati unwanin sujudi bihi, yana wayuwa gari ne yana sujjada da wannan alqur'ani. yaqta'u al-layla tasbihan, yana yanke dare gaba ɗaya yana tasbih, wa qur'ana, kuma yana karatun qur'ani. ai qira'atan, ma'ana yana karatu. wannan ma'anan qur'ani a larabci kenan. wa qur'anu ma'anahu shar'an, a shar'ance wasilahan, da kuma bayanan malaman qur'ani. huwa kalamullahi ta'ala, magana ne na Allah madaukakin sarki. qur'ani wa menene? magana ne na Allah subhanahu wa ta'ala. munazzilun ala khatimil anbiya'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma an saukar da shi ga annabi na ƙarshe wanda shine annabi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. bilafzahu wa ma'anahu, an saukan masa da lafazin Qur'ani kuma an saukan masa da ma'anan Qur'ani. an gane? yau al-manqul bitawatir, wanda ake karantawa ta hanyar jerantawa. al-mufid, mai amfani lil qata'i wal yaqin, ga wanda yake da shakka da kuma yaqini. al-muta'abbad bi tilawati, qur'ani ana bauta yayin da kake karanta shi, ma'ana karatun qur'ani shi ma menene? ibada ne, bauta ne. domin annabi ya ce da yanda ka karanta qur'ani kowane harafi za a baka lada 10, kowane harafi za a baka me?
lada 10. Al-maktubu fil masahifi kuma an rubuta shi a cikin masahif littattafai, an gane, min awwali suratul fatiha tun daga farkon suratul fatiha ila akhir suratul nas zuwa ƙarshen suratul nas. So yanzu a dunkule menene Qur'ani? Na farko shine maganar Allah ne, kuma an saukan ma annabi nawa na ƙarshe, an gane, an saukan masa da shi da lafazin karatun Qur'anin da kuma mai ma'anan karatun Qur'ani, an gane. Sannan ana tadabburi yayin karanta Qur'ani kuma ana jeranta shi ne, an gane, ba a karanta Qur'ani a baibai, an gane baibai. Yau za ka karanta mai suratul nas sai ka fara daga ina, qul a'udhu bi rabbil nas malikin ilahin min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljannati wan nas. To yanzu kai da ka zo karantawa sai ka faro daga min aljannati wan nas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min sharri, karatu yake karatu kake yi, an gane. So wannan shine Qur'ani, an rubuta shi cikin littattafai tun daga farkon suratul fatiha zuwa ƙarshen suratul nas. So Qur'ani ya fara daga ina kenan? Daga suratul fatiha zuwa ina? Zuwa minal jannati wan nas. Fa qauluna, maganan da malam yace kalamullahi ta'ala, cin Qur'ani maganan Allah ne, jinsun fi ta'rif dakhala fihi jami'il kalamullahi ta'ala. Wannan wani jinsi ne wurin bayani, dakhala fihi jami'u kalamullah, dukkanin kalmar Allah, dukkanin maganar Allah ya shiga cikin Qur'ani. Kat taurati, kama at-taura, wal injil da injila, waz zabur da zabura, an gane. Wal qawluna da inda malam yace al munazzil ala khatimul anbiya'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma an saukar da Qur'ani ga ƙarshen annabawa, cikamakin annabawa, annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Qayyada kharaja bihi al-manzil ala ghairihi min al-anbiya, wannan an takaita cire Qur'anin ga wani wanda ba shi ba, an gane, an takaita Qur'anin zuwa waye? Annabi Muhammad shi kadai, min al-anbiya al-mursalin, sabanin annabawan da aka sauka aka aiko, kan tauratu wal injil wa zabur, kaman at-taura an saukan ma annabi ne guda ɗaya. Waye annabin da aka saukan ma at-taura? Nabi Musa shi aka saukan ma at-taura. Injila kuma fa Nabi Isa. Az-zabur Nabi Dawud, annabi Dawud alayhi salam. وقولنا المنقول بالتواتر قيد خرج به القراءات التي نقلت إلينا بطرق الآحاد، شيني أن تقيت أن قيد عند أكتشرو من قراءة القرآن تهني متندا، وهي قراءة الشاذ، وأن قراءة شاذة، فلا تعتبر قراءة ولا تصح قراءة بها مطلقا، وأن بها لتعكرات الشيء بكثير لا في الصلاة ولا في خارجها، وأن ba a cikin sallah ba ko a wajen sallah. Duk abin da baya cikin Qur'ani, baya cikin abin da aka ruwaito na Qur'ani, wannan ba karatun Qur'ani da shi, ba yi da shi cikin waje ko cikin sallah, ba a karanta shi a Qur'ani. Kamar hadisul qudus, shi ma menene? Magana ne na Allah, amma ba me ba baya cikin Qur'ani, saboda haka ba neman lada da wannan, an gane. Wa qauluna al muta'abbad bi tilawati, maganan da muka ce al muta'abbad abun bauta ne, kana bauta ne yayin da kake karanta shi. Kharaja bihi al ayat allati nasakhat, an ciro wasu ayoyin da suka goge. Wa kharaja bihi ahadith al qudsiyya, sannan aka cire ayoyin, an cire hadisul qudus a cikin wayannan, an cire ayoyin da aka goge su, domin akwai ayoyin da aka saukar
daga baya aka goge su. An gane duk da su ma sun rarrabu. An gane akwai almansukhul qira'a, akwai ayan da an cire ba karatunta amma ma'anan shi na nan. Akwai ayan da kuma ana karantawa amma ma'anan babu, hukuncin babu. An gane akwai ayan da ba a karanta shi amma hukuncin shi na nan, amma akwai ayan kuma da yana nan amma bai babu hukuncin. Wa kharaja bihi al-ahadithul qudsi, shi ma nan an cire hadisul qudsi aidan ala ra'ayi bi anna al-alfazuha, cewa lafzanta min indillahi ta'ala, tabbas daga wurin Allah ne, amma fahiya wa in kanat alfazuha min indillah, koda lafzan daga wurin Allah ne, la ya ta'abbadu bi tilawatiha, ba a bauta da wannan bautansa. Kitabun ahkamahu Allah, littafi ne wanda Allah ya hukuntar da shi, fa atqanahu, ya cika itqaninsa, ya tabbatar da ihkami hukuncin kursansa, wa fassalahu, ya rarrabe shi, fa asana tafsilan, rarrabewa mai kyau. Wa sadaqa Allahu haisu yaqul, Allah yayi gaskiya yayin da yace kitabun uhkimat ayatu, littafi ne wanda mun saukar da hukuncin ayoyinsa, summa fussila, sannan kuma muka rarrabe shi. Gane min ladun hakimin khabir, saukakke ne daga alhakim mai hikima, khabirin kuma masanin labari ko mai bada labari. Kitabun la yattariqu ila sahatihi naqdun wala ibtal, littafi ne wanda tawaya ko lalacewa ko batanci ko suka baya samun Qur'ani. An gane wa sadaqa Allahu haisu yaqul, Allah ya gaskiya yayin da yake cewa innahu kitabun aziz, lalle Qur'ani littafi ne mabuwayi. Gane la yatihi al-batil min bayni yadayhi, banna baya zuwa a gabansa, wala min khalfihi ko a bayansa, tanzilin min hakimin hamid, saukakke ne daga mai hikima kuma gwani ne wurin hikimansa. Wa huwa al-mu'jizatul azma, ita ce mu'jiza mai girma, wal hujjatul baliga, kuma hujja mai karfa, albaqiyatun ala wajhi dahr, wanda take tabbatacciya duk tsawon zamani. Lil rasul sallallahu alaihi wasallam, ga annabi sallallahu alaihi wasallam, rasulul huda, annabin shari'a, wa rahma, da rahma, sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shahadda bihin nasu kafa, ya gagara mutane gaba daya. Annabi yayi a menene da ake ce masa, ya buƙaci mutane su yi kalubale da shi gaba daya, kuma an kasa. An yi muƙabala ko yawwa. Wal ins wal jin, da mutane da aljane, kowa ya kasa kawo shi. An ya tobe mislihi, ya kawo kwatankwacin irin wannan alqur'anin, aw bi ba'dihi, ko ma da wani bangaren sa. Fa ba'u bil ajab, dukkan su suka kasa da gajiya. Wa qad waqa'a tahadda bil qur'ani ala maratib muta'addida, wannan zai zama karatun mu na gobe insha Allah. za mu daura daga nan mu gani ko za mu iya samu mu gama littafin kafin kwanakin dauran mu ya kare. Da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam.